Wakilan al'umma da dama daga yankin mazaɓar Mariri wanda ya haɗa da Farawa, Gerawa, Tsamiya Duhuwa, Tsamiya Tulku da Tsamiya Hayin Kwari sun gudanar da gagarumar ziyara ta musamman zuwa ga shugaban karamar hukumar Kumbotso, Honorable Ali Musa Dan Maliki, wanda aka fi sani da Haduwoka. Manufar ziyarar ita ce gabatar da korafe-korafe da kukan yankin game da matsananciyar matsalar rashin kyawun hanyoyi, asibiti da sauran abubuwan more rayuwa. Al'ummar sun bayyana cewa sun kawo wannan koke ne ganin yadda sabon shugaban ya fito da gagarumin shiri ayyuka gaba da gaba a wasu mazaɓu daban-daban tun bayan hawarsa kan karagar mulki. Yayin da yake jawabi a madadin al'ummar, ɗaya daga cikin dattawar yankin Alhaji Yusuf Gidan Dan Shi'a ya fito da ainihin matsalolin da suka addaba yankin, inda ya shaida cewa hanya mafi mahimmanci da ta tashi tun daga Farawa kwanar yashi ta ratsa ta Gerawa har ta faɗo kan babban titin tsakiyar Mariri tana cikin mawuyacin hali. A harkar lafiya kuma sun nemi gwamnatin ta mayar da wani kango da wata mata bayar kyauta wanda da can aka tsara za a yi makaranta ya koma asibiti. Wannan zai sauƙaƙa wa al'ummar yankin Mariri, Hayin Kwari, Gerawa sama da unguwanni 10 da kewaye. Sanda muka tashi za mu taho gurinku sai da muka yi ta sanarwa a unguwa, dan ba nan da ka ga mu iyakacin mu bane, kuma kowa aka gaya masa makasudin tasowa mu zo nan gurin suna san barka, suna cewa lalle an yi tunani mai kyau, kuma insha Allah suna ganin in muka kawo kukan mun zo inda za a share mana hawaye ne. Duk sanda kai aikin alkhairi idan mutum ya daga hannu ya addu'a, to addu'an nan fa tana samun ku tun daga duniya, mutum zai girbe ta, zai ga ci gaba a cikin al'amarin shi, wanda mu haka muke ta fata gare ku a waiwaye mu, a duba kukan da muke ciki, a share mana hawaye. Bayan sauraron korafe-korafe, shugaban karamar hukumar Honorable Ali Musa Dan Maliki Haduwoka ya karbi koken cikin lumana kuma ya jinjinawa al'ummar bisa jajircewarsu da bin kyakkyawar hudda ta lumana wajen neman haƙƙinsu. Duk wani shugaba ko fanɗararre ne aka ce waɗannan mutanen sun zo gabansa akan bukata, to dole zai tausaya kuma zai yi abin da ya dace. So na tausaya ko ina tausayawa kwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya warware mana matsala. Abu na kusan ƙarshe shine abin da za mu yi, Mansur, a jira ni Lahadi zan gane wa ido na tukuna. Sai mu gaya za mu kullowa abin ma tukunna. Shugaban ya yi alkawarin kai ziyarar gani da ido zuwa yankin nan ba da dadewa ba domin gano ainihin girman matsalar da kuma tsara matakan da suka dace wajen kawo ɗauki cikin gaggawa. Wannan yanki na Mariri ya dade yana fama da matsalar rashin hanya, asibiti da ruwan sha mai tsafta. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan siyasa da masu neman madafun iko sun dade suna mayar da su saniyar ware bayan sun kammala zaben su. Abin mamaki shine duk da cewa yankin yana cikin birnin Kano kuma wuri ne mai muhimmanci da ya hada iyakokin ƙananan hukumomi guda 3 wato Nasarawa, Kumbotso da Gezawa, amma an daɗe ana barin su a baya wajen ayyukan ci gaba. Ziyarar ta sami halartar iyayen ƙasa, masu unguwanni da sauran matasa da dattawa yankin waɗanda suka shaida mika wannan koke. Gaddafi Isyaku Muhammad. Ci gaba da bin MGR Broadcast a dukkanin shafukan sada zumunta da kuke da shi. Kada ku manta da danna subscribe da danna ƙararrawa a tashar mu ta YouTube.